Giggz, rhyme team ala. Na fito ne na fada ku ji domin abin da kuke mana mun gaji kun tafi kun bar mu ba wani agaji babu ruwan ku da man sai Alhaji zana fada ku asani a keji in muka kwanta mun samu mun tashi ga yinwa dole hankalin mu ya tashi wanda ya aikata kairi ya bishi bai yi wa aure sadaki da bashi na fada na kara bauchi nake kishi bai yi wa kito inde ba gashi Yanzu ku gane abin da nake nufi halin mu shi ya saka mu a tunnike mun zabe gwamnati tai mana aiki suna mana wasu suna musu zagi wadansu suna musu raki kai wata ran bamu nan Allah sarki Dr. Ruwan Suleiman Adamu kai ne sarkin Bauchi babu kaman ka Bauchi ta ko ina ana yabanka naji wadansu amma suna kuka wadansu mu za su saka a tsane ka in na zo zan gaya maka ba shakka wadansu na kairi wadansu na sheri a dana sani suka gyara garin nan naji kuma na gani a cikin su akwai wasu bata garin da mai nema washi suke hari dole na ce musu yan bula yawa suke da sanda da bulala mu dai wannan abu mun barwa Allah to ku sani fa akwai ran kiyama babu sarauta ba wani hukuma dalilin hakan ne yasa nake sallah gwamnati har ma da ku nake domin abin da kuke mana mun gode halin siya da na kirki kowa ya san gaskiya sai ya take hana a caba ya sa wasu kunci wasu ma sun rasa ma na abinci ni ban ce kuna bin mu da shari ba amma akwai wasu yan uba wanda ba su san gwamnan mu ya je gaba yes I'm a gentleman gwamnan Bauchi intelligent a fada na kara yanzu zan kara aikin mafarkin mu kai ne ka fara aikin mafarkin mu kai ne ka fara God bless you God bless you